أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما فدوغا واتان أوكو شيكارا تدبو بيودا أشرين ميلادية النبي إيسى عليه السلام واندا يأي دي دي دا ترغا واتان رجب هجران النبي محمد صلى الله عليه وسلم دبو ديا تدريه دو دهربئن دا ديا الله أبنجي دي يمن جاغو رنشي دونيا دا لاهرة الله يسعى القرآن يتي تيمو أنان دونيا يتي تيمو ألاهرة وتي قبل تفسير القرآن ميجرما muna nan dai a cikin suratul talaq kamar yadda malam Aliyu babba ya karanta jiya kuma daga nan muka shiga tambayoyi kuma an je wa mu akwai tambaya daga ina ne kuma ya me tace tambayar assalamu alaikum wa rahmatullah ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya kara fasaha amin mai tambaya daga kasar Jordan yana tambaya akan menene ingancin mutubar da ake yi wa jariri bayan an haife shi kuma in babu ingancin sa a Qur'ana ce ba to wannan ita ce tambayar ya tare ni a waje ya ga ya mun nace to tun daga jera ce sai a buge ta sannan mu shiga tambayoyin wato alaji daura daura don shi tambaya ta sa tayi reshe da yawa to yana tambaya akan cewa huduwa da ake yi wa jarire a cikin in an haife su to qur'ani shi ya nuna yadda za a yi huduwa sannan qur'ani shi ya fara a qur'ani muka gani kuma ya fito daga gidan kirki daga gida wanda yake wanda Allah ya zabe shi وإذ قالت امرأة عمران رب إني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. إذا أنت كنا. وإذا قالت امرأة عمران. نعم. إذا قالت امرأة عمران. يا رسول الله كفى متعلنك لاباري لوكا تند ماكر عمران. تتي والله سبحانه وتعالى ربي. يا أبنجينا إني نذرت لك ما في بطني محررة. Ni na maka alƙawari abinda zan haifa a cikin nan nawa ya zama muharraran incince ne kar ya min noma kar ya dauko min ruwa kar ya min itace kar ya min girki kar ya min wanki kawai yin ibadanka da na haihu na sallame shi kar ya komi a duniyar nan sai ibadanka ya Allah shine muharraran yace Allah fa taqabbal minni ka karba min wannan addu'a innaka antas samiul alim lalle kai ne mai jin addu'a ko masuni da halayen bayi inji Allah gaban malam falam ma wada hada qalat rabbi inni wada'tu unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kalunta ya isa nan falam ma wada hada jama'a ta nemi abinda za ta danta wa Allah shi da ta zo haifuwa zai ta haifi mace malam matan nan ba ta so haka ba falamma wa ba'ata lokacin da ta haifi wannan yarinya qalat sai ta ce ya Allah gashi na maka alƙawari kuma inni wa ba'atuha unsa gashi na haife ta mace malam kaji ta yi ta kai shi ko ba ta yi ba inni wa ba'atuha unsa ta ce wa Allah walaysa dhakaru wallahu a'lam bima wada'at ashe lokacin da take kukan ta haifi mace shi Allah ya fi sani kowa abinda ta haifa ita ma ba ta san irin haihuwa da ta yi na mamaki a duniya wanda ba ta fa irinsa ba namiji ta roka sai ta haifi mace ta yi takaici Allah ji ab na fi kowa sanin abinda kika haifa namijin da ta roƙan
aka zaga aka zagayo sai da ya fito ta wajen wannan matar ba tare da ta hadu da namiji ba ashe doubling aka mata kawai an dan mata kadda ba mini anan namijin ya fito kuma ya zama mu harraran don annabi Isa ne malam ji a doanta ce wale da zakaru kan tsosa tace to wa inni samaituha maryama wa inni a'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim wannan ita ce hudu banda qur'ani ya gaya mana ana yi wa yara matan nan tace wa inni samaituha maryama to ya Allah na sanya mata suna maryama kun san su ba larabawa bane ma'ana maryama ta yaren hibiru baiwar Allah abinda ta sake baiwar Allah ibranci ne wa inni samaitu ai qur'ani ya same ta a duniya ne ita wa inni samaituha maryama ni na sa mata suna maryam inji wannan mata tace to ya Allah wannan yarinya da na haifa wa inni uiduha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim Allah ina nema mata tsari a gurinka da zuriyar da za ta haifa ina neman tsari a wajenka ka tsare su min ash-shaytanir rajim daga shedan abun jefewa duk wanda Allah ya ba jinjiri to abun da zai faɗa ke duk wanda Allah zai ya ba jinjira haka zai faɗa idan mace ce ka ce wa inni uiduha bika sai ka sa ha idan namiji ne kace inni uizuhu bika wa zurriyatahu min ash-shaytanir rajim malam da tayi wannan addu'a malam da ta tafi ta aiko annabi Isa ai addu'a ta kan yi kware da gaske Allah ya tsare annabi Isa shedan bai taba shi ba har ya koma ai addu'a ta kan to duk wanda Allah ya bashi da huduban da zai ma'anan huduban kai addu'a eh huduban addu'a ne ai shi yaron ai bai ji amma za ka nema masa tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala ka roki Allah ya tsare kuma ka ce Allah ka Allah ya sa kai ka bani zuriya tsayyiba haka ake faɗa ya sa ya zama zuriya tsayyiba ce ta zama kuma qurrata ainin yace fadakabara rabbuha bighawlin hasanin wa anbataha nabatan hasanan وكبر زكريا وكلما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا شيء نعم بس مو كان سيف آية بس كذا ده فتقبل هارب وهاب قبول حسن وانا ادعو ان تري سي الله يكرم ادعو ان ناتا ذكر اوان يكي مي كام يكرم ادعو ان قوات سنة يكرم باقون سي وانا ياريا مريم kai daga nan dai wa ambata hana batan hasana sai Allah ya tsirar da ita tsirarwa mai kyau irin yadda zaka shuka yabanya tana tafiya yau ta girma gobe ta girma jibi ta girma daga ta girman ta inji Allah subhanahu wataala Allah kuma ya tsare ta daga shedan gaba daya dan kuwa musulmi haka yazo da yazo aka zo haihu ta zo haihuwanta tace gaba daya ita bata ji wahala ba wassalamu alayya yawma wulidtu haka ta yace randa aka haife ni ni ban sha wahala ba mama ta ba ta sha wahala ba haka Allah ya ba su wannan ka wannan ita ce hudu ba da ake yi wa yaro a cikin alqur'ani don haka daga nan kuma za ka iya dora duk addu'an da kake so Allah ka kare shi daga sharrin shedan da zuriyarsa ko kuma ya kare ta da sharrin shedan da zuriyarta sannan ka nema mata albarka a wurin Allah sannan ka nema mata ko ka nema mishi ya zama mutumin kirki a wajen Allah to haka manya waliyan Allah annabawan Allah haka suka yi wa ƴaƴan su sai aka haife su wannan ita ce huduwa a cikin alqur'ani dan uwa musulmi to sai mu koma kuma akwai malam salihu salisu ne ko salihu mai zama nan gaba salisu malam salihu mahaifinsa ya rasu ya tafi can don haka muna roƙon Allah wannan dattijo nasa Allah gafarta masa Allah ya sa aljanna makomansa abinda biyu ya bari su malam salihu da ɗan uwan su Allah ubangiji ya sa musu albarka albarka alqur'ani Allah kuma ya azurta su Allah ya bada dangana na addinin musulunci Allah ya gafarta wannan dattijo nasu mu kuma mu da muke raye Allah ubangiji ka kyauta mana namu ƙarshe albarka alqur'ani wannan ita ce abinnan tambaya da aka yi daga Egypt aka ce Jordan go duk ba dai okay Jordan
Jordan kenan kasar Oman kenan ko akwai Oman akwai Oman akwai Amman Sarki Husaini na Jordan shine kasar Oman Sarki Kabuzu nan ne Oman kasan abin nan kenan can wai dan gari bai fi ina jin kasan ba ta fi Kano ba gaba daya ba mu arzikin su kuma kuma to wannan kadi iya ansan sa kenan to mu muna kan ansan tambayo tambayar Alhaji Daura Daura daga Abuja da ya turo don haka mun gabatar Qur'ani bai ce za a yi azumi ba in za a roki Allah tawassulin da Allah ya ce ayi duka Qur'ani zai gaya mana shi nan gaba mun ce bari mu karanta rabbanonin alqur'ani wa'anda suka zo za a yi addu'a rabbanonin nan kashi uku ne ko kuma hudu kashi na farko annabawan Allah suka roki Allah da wannan rabbanoni kashi na biyu mutanen ƙorai suke tabbatar da imanin su da wannan rabbana wannan bangaren wato musulmi kenan mutanen kirki kashi na uku kafirai ne suke roƙon bala'i a nan duniya Allah ya saukar musu in addinin da aka aika daga annaba wannan gaskiya ne kashi na biyu kafirai ne ɗan wuta wanda za a kama su za a sa su a wuta suke roƙon Allah ya dawo da su duniya don su yi gyara lokacin alhari lokaci ya kure to wayannan haka Allah ya kawo rabbanoni a alqur'ani irin wannan in ka tarkata su gaba daya zaka same su da dama sun kai 111 misali inda muka kuskure ko alarmomi suna jin mi Allah yace rabbana farko alqur'ani yace rabbana waj'alna rabbana taqabbal minna rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wannan ana rubewan addu'a da ita duk roƙon Allah da kai da ka gama ka daga hannu kace rabbana taqabbal minna haka baba addini annabi ibrahim alaihi salamu yayi abunda ka faɗa kace ya ubangijinmu ka karɓa mana wannan addu'a kamar ijaban wannan addu'a wannan ita ce mana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim domin kai ne mai jin addu'a kuma al-alim masani da halin bayi waɗanda suke roƙon ka kai kasan abin da suke nema yace rabbana waj'alna muslimin laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak bayanan annabi ibrahim ne har yanzu bayan sun gina Kaaba shi da ɗansa Isma'ilu annabi Ibrahim yace rabbana waj'alna muslimin laka ya Allah da ni da ɗana Isma'ilu ka sanya mu biyun nan mu zama musulmi zuwa gare ka balan ka ji addu'a musulmi zuwa gare ka waj'alna muslimin laka yace wa min zurriyyatina zuriyyatu ma da zata zawo zuwa bayan nan hada mu ba ka sanya su zama ummatan al'umma muslimatan laka musulma gare ka to zaka iya roka wa duk abin da Allah ya baka ka ce Allah ka sa addinin musulunci zai yi Allah ka raya a cikin addinin musulunci wannan addu'a ta inganta daga annabi Ibrahim inji Allah subhanahu wata'ala sai yace mana wa alina manasikana wa tubu alaina innaka antat tawwabur rahim ai addu'in kuma zamu bi Allah namu rabbana wa asbi rasulun minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim na'am innaka antal azizul hakim wannan kuma addu'a garin da kake ciki zaka roka masa alheri idan ba ku samu masu mulki mai kyau ba to kana iya roƙon Allah ya kawo mai mulki da zai gyara kana iya ka kawo ka roƙi Allah a wannan dare ka nemi albarka ka nemi masu rikewa na gaskiya wannan ya halatta kuma ya inganta daga annabi Ibrahim yace rabbana ya ubangijinmu wa ba'as fihim rasulan wannan birnin makka ka aiko musu ka tayar musu wani manzo shine rasulan minhum kuma daga cikin su dangin su yatalu alaihim ayatika wanda zai rika karanta musu ayoyinka Annabi Ibrahim yayi wannan kalmatin ba saukar da ayoyin Allah ba. Don Qur'ani nan ne ayoyin Allah. Yazo yana karanta musu ayoyinka wal hikmata ko da dokokin da ke ciki. Wa yu'allimuhumul kitaba. Yazo yana karantar da su shi wannan littafi da aka aika shi su iya karatunsa su iya rubutunsa.
wali hikimata da dokokin da ke ciki na cewa ayi kaza a bar kaza, kaza halal ne kaza haramun, wanda yayi kaza hukuncin sa wuta, wanda yayi kaza hukuncin sa aljanna. Shine wal hikimata wa yuzakkihim, yazo yana tsarkake su daga kafirci zuwa ga addinin musulunci. Innaka lalle kai Allah antal azizu, kai ne mabuwayi, duk abin da ka tasan masa mai sauki ne a wajen ka ya Allah. Al hakimu ku ni ga tsara dokoki, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yace wa min annasi man yaqulu rabbana qul atuhajjuna billahi, qul atuhajjuna na billahi ay rabbuna wa atuhajjuna billahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Na'am. Walana a'malna wa lakum a'malukum. Ya isanam lahu mukulisu, qul yace atuhajjuna na billahi. Annabi kace musu, annabi bara atuhajjuna na fillahi, za ku rika jayayya da mu fillahi ai fi din la a cikin addinin Allah. Wa huwa rabbuna alhali, Allah shine ubangijin mu. Wannan ba ta addu'a bane, wannan ta nuna imani ne, ta nuna gaskiyan Allah, ta nuna gaskiyan addinin musulunci. Wannan ba addu'a ake yi da ita ba, amma tana daga cikin rabbana na cikin alqur'ani. Inji Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhali shine ubangijinmu, shine ubangijinku. To ba muna magana rabbukum ba, iya rabbuna kawai muke magana. Sai yace fa minan nasi, fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah subhanahu wa minan nasi, daga cikin mutane in sun je aikin haji annun guro su kenan. Man yaqulu, akwai mai cewa a wajen addu'arsa, rabbana atina fid dunya hasana, fid dunya, ya Allah ka bani duniya kawai, duniya ya Allah. Kaso akwai shedanu malume da suke lakabawa, indai ka je can ka roki duniya kawai, baka an lahira ba za ka yi kudi, za ka shiga wuta dai. Allah ce ku bar shi ya gama, wa ma lahu fil akhirati min khalaqi, zai dawo lahira dai ko? Allah ya ce in ya dawo lahira bai da rabo. Mala addu'a ba ta yi muni ba, ai ta yi muni. Wannan rabbana ita ba a addu'a da ita, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce fa minhum, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban. Wa minhum, daga cikin su kuma mahajjata aikin haji, man yaqulu, akwai mai cewa rabbana atina fid dunya hasanatan, ya Allah a nan duniya ka bamu ribo amma hasanatan mai kyau, ka ba mu halal, mu samu kuɗi da yawa, Allah ka azurta mu a fid dunya hasanatan wa fil akhirati, Allah in an koma lahira ma hasanatan, ai jannata, ka ba mu aljanna, wa qina azaban nari, suka ce, yace suka ce Allah ka kare mu daga azaban wuta. To wannan ana so musulmi ya rike yin wannan addu'a daga cikin rabbanonin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qina azaban nari, har ma Allah ya ce irin wannan ulaika, ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Ulaika, masu wannan addu'a mai kyau a nan duniya su samu abu mai kyau, a lahira a basu aljanna. Lahum nasibun, lalle suna da yankin rabon su, wato menene? Mimma kasabu, duka abin da suka aikata. Wallahu, Allah sari'ul hisab, ai Allah mai saurin biya ne, ya azurta su duniyan da suka roƙa su je lahira, Allah ya ba su aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma barazu li januta ala rabbi, walamma barazu li januta wa junudi qalu rabbana afrig 'alaina sabran wa tawaffana muslimina wa ansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Yaki akai tsakanin Qaluta da Jaluta, da aka zo gwamza wannan yaƙi, sadda aka zo mubarara, mubarara shi ne wa'annan suna nan a tsaye, wa'ancan suna nan a tsaye. To za a zo a gane a haɗa ƙirji, wa'annan sun fito, wa'annan sun fito. To da suka yi wannan mubarara, lijaluta ga Jaluta shi ne kafiri, wa junudihi ko da rundunarsa, ƙalu su musulmi mabiya ɗaluta, suka ce rabbana ya ubangijinmu, afriki alaina sabara, Allah ka zubo mana hakuri, wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da digadigenmu, wansurna, kuma ka taimake mu, alal qawmil kafirina, akan mutane kafiri. Malam kun ji abin da Allah ya faɗa, wannan ma addu'a ana yi da ita, wato idan kana tsoron abu za ka yi addu'a da wannan, kuma Allah zai kare ka, kuma zai baka nasara. Yan uwa musulmi, wannan ma Allah ya yarda ai addu'a da ita.
Allah ya ce qalu sami'na wa ata'na qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir mutanen kirki Allah ke magana qalu suka ce sami'na Allah mun ji abin da ka faɗa alqur'ani wa ata'na mun yi da'a duk abin da qur'ani ya faɗa mun yi da kuma mun yi da'a suka ce ghufranaka ai na talubu ghufranaka ghufrana maf'ulun bihi mansubun bil fatahati li fi'lin mahdhufin taqdiruhu natalubu ai Allah natalubu ghufranaka muna neman gafaranka rabbana ya ubangijinmu ita ma wannan rabbana ana addu'a da ita kuma sannan aka samu gafaran Allah wa ilaikal masiru ko suka ce lalle makoma zuwa gare ka take don haka da addu'an da suka yi ghufranaka rabbana wa ilaikal masiru wannan ana addu'a ga mai neman Allah ya gafarta masa inji Allah subhanahu wata'ala rabbana la tu'aqidna rabbana la tu'aqidna in nasina wa tabana ya izana suka ce rabbana ya ubangijinmu la tu'aqidna Allah karka rike mu karka kama mu da azaba in nasina in mun yi abu da mantuwa au akhata'na ko ko muka yi abu da kuskure ba da gangan ba ya Allah inna sina aw kata'ana ko to kaji abun da suka roka wannan ma ana addu'a da ita a samu gafarar Allah ko sai rabbana wala tahmil rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina suka sai rabbana ya ubangijinmu wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina ya ubangijinmu karka dora mana isran wani nauyi wanda zai gagare mu yi akan ibada kama hamaltahu alal ladina min qablina kamar yadda ka dora shi a mutanen da suka shude gabanin mu an dora musu abubuwa da dama wanda yake na nauyi ne inji Allah subhanahu wataala ka duba an ce ka ci nama amma karka kuskura ka ci kitan sa wannan ba abu bane kai kar ku ci abin da yake da farce gaba daya kullal zuhuri ashe kun ga kenan an dora musu abubuwa da dama kukuma waɗanda suke masu nauyi kuma sannan duk wanda ya je laifi Allah ya ce faqatulu anfusakum a kamo shi a kashe shi mufa to kaga daga baya duk Allah ya sassauta wannan al'amari inji Allah subhanahu wataala ashe kenan karka dora mana nauyi akan mu kamar yadda ka dora wa waɗanda suka shude gaban mu wannan nauyi inji Allah subhanahu wataala wannan ma ana yin sa musiban da Allah ya dora wa mutanen farko wannan addu'a ma in kai kana yin ta to Allah zai rage maka dan kuwa musulmi yace rabbana wala tuhammilna rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana na'am suka ce rabbana ya ubangijinmu wala tuhammilna ma la taqata lana bi Allah karka dora mana abinda ba za mu iya yi ba Allah in ya dora maka abinda ba za ka iya yi ba kuma yace in baka yi ba in kaje za a saka a wuta malam babu nauyi to musulmi suna roƙon Allah irin wannan kar Allah ya dora mana abinda ba za mu kasa yi wato mu kasa yi don aje a samu auta rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi kaji addu'an da suke su ne suka zarce wa'fu anna waghfir lana warhamna har zuwa ƙarshen ta wanda can dai babu rabbana sai yace warasikuna fil ilmi ma la warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bi kullum min 'inda rabbina ya izanan wannan mutanen kirki ne suke tabbatar da imanin su ba addu'a ake yi da ita ba warasikuna fil ilmi wa'inda suka tabbata a cikin ilmi alqur'ani kenan eh kore daga ashe ilmi alqur'ani alilmu in kaji Allah yace annabi Muhammad sallallahu alaihi min ba'di ma ja'aka min alilmi ba'da alladhi ja'aka min alilmi haka Allah ya fada wa annabi Muhammad don haka ashe kenan warasikuna bil ilmi wa'inda suka tabbata a cikin wannan ilmi da Allah ya ga fa wa annabi Muhammad yaquluna suna cewa amanna bihi mun yi imani da mutashabihu mun yi imani da mu kamatu yini aya take magana suka ce kullum don da mutashabihu da kuma aminene mu kamatu suka ce min indi rabbina daga wajen ubangijinmu wannan ma ba addu'a ake yi da ita ba tana tabbatar da musulmi ne suke tabbatar da imanin su suka ce sun yadda da mutashabihu da mu kamatu kullum min indi rabbina sai yace rabbana la tuzigh qulubana rabbana la tuzigh qulubana ba'da
إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Mutanen kirki dai suke wannan addu'a. Wannan addu'a ake yi da ita. Idan kana yi Allah zai taimake ka ba za ka karkace ka bar hanyar imani ba. Rabbana ya ubangijinmu la tuzigi qulubana karkakata da zukatanmu. A ce mun rida mun bar littafin Allah. Ba'ada idhi hadaitana bayan ka shiryar da mu ka tsora mu akan wannan shiriya. Wa hablana ka ba mu min ladunka daga gare ka rahmatan wato rahmarka ya Allah a nan duniya da lahira. Suka ce innaka antal wahhab, lalle kai ne mai yawan baiwa ya Allah. Wannan ana addu'a da ita kuma da Allah zai taimake mutane. Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce rabbana innaka jami'un na'as yawmin la rayba fihi. Na'am. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Suka ce rabbana ya ubangijinmu innaka jami'un nasi, lalle kai ne mai taro mutane li yawmin gaini da la rayba fihi babu shakka. Wa laini kenan tashin kiyama. Mumine ne suke tabbatar da ilimi imanin su akan tashin kiyama babu shakka. Allah zai kai da kiyama. Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ma ba addu'a ake yi da ita ba. Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce rabbana innana amanna. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina 'adhaban nar. Wanda suka yi wa Allah laifi ga hanyar tuba. Wannan addu'a ake yin ta, ana addu'a, ana istighfari, har ma Allah ya bada lokacin da ake yin ta. Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa hum yastaghfiruna bi asheri. Wannan din ma sabirina wasadiqina walqanitina walmunfiqina walmustaghfirina bil ashari. Ga abinda suke fada. Rabbana innana amanna, ya ubangijinmu mun yi imani da aikan da kai wa annabi Muhammadu, mun yi imani da littafin da ka bashi. Saboda imani mu shine far fagatir lana, ka gafarta mana dhunubana dhunuban mu ya Allah. Wa qina azaban nari, sannan kuma ka kare mu daga azaban wuta. Wannan fa abubuwan da ake cikin dare kenan Qur'ani zai gaya mana. A tashi ai salloli ai ka wannan rabbanoni duk wanda ka kama to Allah zai taimake ka duniya da lahira. Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace rabbana amanna bima anzalna, rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nari. Rabbana in rabbana amanna bima anzalta, amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'a shahidin. Wannan mutanen annabi Isa ne suka ce rabbana ya ubangijinmu innana amanna, lalle mun yi imani. Amanna bima anzalta, mun yi imani daga abinda ka saukar. Wattaba'na ar-rasula, mun bi wannan manzo annabi Isa kenan. Suka ce ya Allah faktubna, ka rubuta mu ma'a shahidiyya, tare da masu shaida cewa annabi Isa gaskiya ne, littafin da ka bashi gaskiya ne, kai ma gaskiya ne. Wannan hawariyawa ne mutanen annabi Isa suka ansa kiran annabi Allah Isa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji abinda suka faɗa wa annabi Isa. Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace illa qalu rabbana dhulna dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit qadamana wa ansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Mala kaji addu'a ku? Akwai addu'o'in shiga aljanna mala sai dai in aki. Idan kuna yin su Allah zai karbi addu'an kuma zai taimaka duniya da lahira. Suka ce rabbana ya ubangijinmu faghfir lana dhunubana, ka gamarta mana dhunubanmu kam da muka yi, wa israfana da barnan da muka yi fi amrina, a cikin al'amarinmu. Wa sabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da digadiyenmu. Wansurna ko ala qawmil kafirin, maki mu akan mutane kafirai, kasulin da yayin mu ya Allah. Wannan ma addu'a ce ta neman istighfari, ta neman tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yace rabbana ma khalaqata, rabbana ma khalaqata hadha ba'dina subhanaka subhanaka faqina adhabanna. Wannan rabbana ma ana addu'a da ita. Rabbana ya ubangijinmu, yace suka ce ma khalaqata hadha ba'dilan, baka halitti sama da ƙasa don wargi don wasa ba, baka halitti sama da ƙasa don a zo a rayu a yi barna ba. Ma khalaqata hadha ba, suka ce subhanaka, sarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Inji wayannan mutane suka ce faqina azaban nari, Allah ka kare mu daga azaban wutar lahira. To Allah ya sa amina. Wannan ma addu'an ana yin ta wajen neman gafara, kuma Allah zai gafarta.
sai ya ce rabbana innaka man tudkhilin nar faqad khazaita na'am fa malin zalimin abilan sai kadi abun da suka fada suka ce dalilin da ya sa muka nemi ka kare mu daga azaban wuta lahirar nan ya Allah rabbana suka ce ya ubangijinmu innaka lalle kai man tudkhilin nar alzami zali duk wanda ka shigar da shi cikin wutar lahirar nan suka ce fa kadi akhazaitahu wannan ya gama yawo ka tabar da shi gaba ɗaya fata fata tabe wannan ba za a sake tashi ba kaji abin da suke neman kare in ji Allah subhanahu wataala wannan rabbanoni duk za a yi addu'a da su suka ce rabbana innana ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان على منه بربكم فآمنا ربنا يا أبي نجم إننا للموكا سمعنا منجي مناديا ميكيرنا النبي محمد كيف صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالقرآن وأن يذود القرآن سكة منجي دليلي هو النبي محمد Allah ya karbi kayansa baya duniya ai ka ji kiran sa kuma ka san sunan alqur'ani kuma ka san shi yazo da shi amma dan ko kai yadda ko karka yadda ka ji kiran annabi Muhammad suka ce innana lalle mu kan sami'ina munji munadiyan mai kira yunadi yana kira lil imani don azo ai imani da muka ji haka yana cewa an aminu umurni ne to ku zo ku yi imani da wannan littafi birabbikum da ubangijinku suka ce fa amanna to muka mun yi imani suka ce rabbana faghfir lana dhunubana kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrin wato tsaya ba daga rabbana innana sami'na suka ce rabbana ya ubangijinmu faghfir lana dhunubana ka gafarta mana zunubanmu wa kafir anna sayyi'atina dukkan laifukan muka yafe muka kankare mana wata waffana ka karbi rayukanmu ma al-aburari tare da mutane kirki ɗan aljanna irin annabawa irin salihai malam ku ji roko ya kamata musulmi su mai da hankali ai ta karatu ai haddace irin waɗannan ayoyi kuma ai ta karatun qur'anin ba su din kawai ba domin ana so daddare qur'ani zai gaya mana ya gaya mana lokacin suhur lokacin asubahi gari bai waye ba asuba ta taho ba ta iso ba ba nan ne ake suhur ba to a lokacin suke zama a karanta wannan malam ai ta karanta su ai ta karanta su Allah zai karba mana addu'o'i inji Allah subhanahu wataala yace mana menene rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu suka ci gaba da cewa rabbana ya ubangijinmu wa atina ka bamu ma wa attana abinda ka mana alƙawari a ina ka mana alƙawari ala rusulika ai ala lisani rusulika akan harshen manzannin ka kai mana wannan alƙawari manzanni sun zo sun ce mana duk wanda yayi kaza dan mutane wanda yayi kaza dan aljanna mu kuma gashi ya Allah mun nemi gafarar ka kuma mun tuba mun maka ibadan nan don haka wannan alƙawari muna roƙonka Allah ka cika mana shi kaji addu'a wajen musulmi mala inji su suka ce wa atina ma wa attana ala rusulika suka ce ya Allah wala tukhzina yawmal qiyamati karka wala kanta muranan tashi kiyama domin innaka man tudkhilin nara bakari aka zaita suka ce wala tukhzina karka walakanta mu ya Allah ranan kiyama a ce zamu tafi wuta malam kaji addu'a mai kyawu malam qur'anin nan malam yana cike da rahama in ji Allah subhanahu wataala suka ce rabbana akhrijna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya na'am waj'al lana min ladunka nasira wannan kuma rabbana ita ce in kana gari bala'i yayi bala'i ana karanta ta sannan idan ana zaluntan ku kuna karanta ta wannan nan ma Allah zai taimaka a nan duniya zai kuma taimaka a lahira suka ce rabbana ya ubangijinmu akhrijna ka fiddamu min hadhihi alqaryati daga wannan alqariya wace iri adh-dhalimi ahluha wanda mutanen ta azzalumin azzalume ne Allah suna zaluntar mu to Allah ya da kai addu'a da wannan addu'a
kana ce rabbana akrijina min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha Allah ka fudda mu daga wannan alqarya wanda mutanen alqaryar nan azzalumai ne suna zaluntar mu to Allah zai fidda kai kuma zai baka mafita inji Allah subhanahu wa ta'ala suka ce wa qalu rabbana وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب والمتاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى وأنكما أدعى منافقين أما غاشي سنبت ربنا وأنما نظام الله كيزوا ياجي سنوك يسكيرك شياجي أموتني فوانا ربنا ربعا أدعى أنت inji Allah subhanahu wa ta'ala wa qalu suka ce rabbana ya ubangijinmu lima katabta alaina alqitala don me ka wajabta mana yaki laula akhartana don me ba za ka jingirta mana ila ajalin qaribi zuwa wani lokaci mafi kusa ba mu samu mu shishirya lokaci yaki to mu samu mu shishigo ya hakura da wabu da qur'ani mu samu mu shishirya ya Allah munafikai ne masu wannan addu'a inji Allah subhanahu wa ta'ala kace musu gurmata dunya qalil su je su ki zuwa yakin su rayu a duniya ɗan rayuwar duniya ƴar kankanuwa ce za a gabe da su din kiyama tayi inji Allah subhanahu wataala wa yaquluna rabbana amanna fakatumna ma ashahidina yaquluna rabbana amanna muje yaquluna rabbana amanna fakatumna ma ashahidina yaquluna dai mutanen kirki suke ce rabbana ya ubangijin mu amanna mun yi ibadi fakatumna ka rubuta mu ma ashahidina tare da waɗanda suka shaida suka tabbatar kai gaskiya ne annabi muhammadu gaskiya ne Allah alqur'ani gaskiya ne idan Allah ya rubuta ka a cikin irin waɗannan amalan abun da ake nema ya samu eh fakatumna ma ashahidina wannan ma ana addu'a da inji Allah subhanahu wataala suka ce wa nadamu ayyudkhilana rabbuna ma'al qawm as-salihin mutanen gore kenan wa nadamu muna kokayin muna kauna ayyudkhilana rabbuna ma'al qawm as-salihin ubangiji mu ya shigar da mu aljanna tare da mutane salihin kan aljanna wannan ma ana addu'a da ita suka ce rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka yace mi gaban warzuquna wa 'amta khayrin radiki yo bakaliba kudi a roki Allah kudi fa'budu inda lillahi rizqa wa abudu washkurula ayi addu'a a nemi kudi ana nema ana addu'a Allah zai sa hannu ku dubi da annabi Isa alaihi salamu yayi wannan addu'a abincin kungurun aka saukar ba girbi ba su suka balle difawa kun fa yakunu ne eh kwalle da gaske yace rabbana ya ubangiji mu anzil alaina ma'idatan minas sama'i ka saukar mana da kabakin abinci daga sama inji annabi Isa alaihi salamu hawariyawa suka nemi wannan inji a wajen annabi Isa alaihi salamu anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan ta kasance farin ciki a gare mu inji annabi Isa li awwalina ko ga na farko mu wa akhirina da na karshe mu duk wanda yazo ya samu wannan tarihi zai kare imani su yace ko warzuquna ko ka azurta mu ya Allah wa anta khairur raziqin domin kai ne fiyayyen masu azurtawa wannan ma in abinci ya kulle ana addu'a da ita a gidanka Allah zai kawo ma abun da zaka ci kuma Allah zai azurta ka ita ma wannan ana addu'a da ita inji Allah subhanahu wa ta'ala yace menene yace summa lam takum fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki wannan rabbana ba a addu'a da ita mushrike ne ke wannan maganar bayan Allah ya kama su a kiyama sun ga za su shiga wuta Allah yace ba ma nan fitinan su take ba illa an qalu wallahi rabbina sai su rika cewa wallahi rabbina Allah ubangijinmu ba kunna mushrikina ba mu kasance mun yi shirka a duniya da kai ba anan ne ma Allah ya suka sake wata aya yace unzur kaifa kadabu ala anfusihim ku dubi yanda suke shirka wa kansu ƙarya ko mushrikin ne ita ma wannan rabbana ba a addu'a da ita
Allah ya ce walau tara izi wukifu ala nari faqaru laitana nuraddu wa la nukazzibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin walau tara da zaka ga izi wukifu ala nari asadda aka tsaida su amaman nari aka ban wuta sun tabbata za su shiga qalu su ce ya laita na yau mun shiga uku nuraddu ila ma amaida mu duniya malan za ta yi idan an maida mu wala nukazzibu ko wala nukazziba ba za mu karyata bi ayati rabbina ayoyin ubangiji mu ba a duniya mun karyata alqur'ani Allah da zaka maida mu ba za mu sake karyata ayoyin ka ba wa nakuna minal mu'minin ko za mu kasance daga cikin mu'minai waɗanda suka yi imani da kai da littafin ka ya Allah inji kafirai suka fada wannan ma rabbana din ba a addu'a da ita ƴan uwa musulmi sun ce wallahi rabbina ma kunna mushrikina sannan kuma za su ce kuma in an tsaye da su a gaban wuta ga abun da ya laita na nuraddu ko wala nukadiba bi ayatina Allah ya ce qala alaysa hadha bil haqqi qala alaysa hadha bil haqqi qalu bala ya rabbina qala fa qul araba bima kuntum takabbur Allah da ya sa su a wuta yace alaysa hadha bil haqqi wannan din ma ba gaskiya bane sun ga wuta giri-giri qalu bala suka ce eh wannan gaskiya ne wa rabbina da girman ubangijinmu kun yadda wannan ita ma rabbina ba a addu'a da ita qala sai alaysa fa zuqul azaba ku dantani azaba kuma kuntum takfuruna saboda abinda kuka kasance kuke yi na kafirci inji Allah subhanahu wa ta'ala kaje yanda suke rinzewa Allah subhanahu wa ta'ala wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana samta'a ba'duna bi ba'din wa balagana ajalana alladhi ajalta lana al-nahru wa sawaykum khalidina biha na'am khalidina biha illa ma sha'a Allah inna rabbaka hakimun 'alim wa qala awliya'uhum masoya shedanu aljannu Allah ya tirke a filin kiyama yace ya ma'asharal jinni kadis takasattu min al-insi aljannu me yasa kuka fadda mutane da yawa a duniya maimakon aljannu su tashi su kare kansu wanda suka yi fulda da aljannu a duniya suka ce Allah mu za mu yi bayani akai haji Allah masu bautan aljannu wa qala awliya'uhum min al-insi masoyan aljannu daga cikin mutane suka ce rabbana ita ba wannan rabbana ba a addu'a da ita rabbana tamta ba'duna bi ba'di ya ubangijinmu shashinmu sun ji dadi da shashi aljanu sun ji dadi mu ma mun ji dadin aljanu wai Allah suke fada wa Allah subhanahu wa ta'ala wa balagana ko ajalana allazi ajjalta lana haka muka yi ta jin dadi da juna kuma kai da kanka ka isar da mu ajalin da ka yanka mana sai da muka kai Allah ya ce haka ne yace to alan naru mahawakum da ku da aljanun da kuke karewa yau wuta ita ce makoman ita ma wannan ba addu'a da ita inji Allah subhanahu wa ta'ala qala rabbana zalamna qala rabbana zalamna anfusana na'am wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin baban mu annabi adamu kenan da shi da matarsa maman mu na'am sanda suka ciki tasiya bayani ya gabata ne qala suka ce rabbana ya ubangijinmu zalamna anfusana mun zalunci kanmu da kanmu wa illam taghfir lana idan baka gafarta mana ba wa tarhamna baka ji tausayin mu ba lanakunanna minal khasirin za mu kasance daga cikin ƴan mutaya Allah annabi adamu da matarsa wanda duk ya sako kuma lalle ya tuba ya riga karanta wannan Allah zai gafarta masa kamar yadda ya gafarta wa annabi adamu alaihi salam rabbana haula'i yaballuna fa'atihim 'adaban di'fan min an-nar wannan rabbana ma ba addu'a da ita rabbana kafirin ƴan wuta waɗanda suka ji azaban wuta inji Allah subhanahu wa ta'ala suka ce rabbana ya ubangijinmu haula'i waɗannan manya-manyan da suka ɓadda mu shugabanninmu a zalluna su suka ɓadda mu yanzu tunda da su an sa su a wuta suke roƙon Allah suka ce to fa'atihim azaban di'fan minan nari su ka ba su ninki biyu na azaban wuta mu kamar ɗaya wato a matsayin masu bi kenan
amma a wata ayar sai da Allah ya ba su azaba ana li kullin dhif yace walakin la ta'lamun yace ai sani ne da bakwai ba ga kuda manyan nago da suka koka banda ku kowanne su li kullin dhif kowanne yana da diki walakin la ta'lamun sani ne bakwai ba yasa kuke wannan addu'a addu'a ba lata ce ba wannan rabbana ita babba a addu'a da ita inji Allah subhanahu wa ta'ala Allah yace wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad ja'al rusul rabbina bil haqq ya izanan Allah yace wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha musulmin kwarai wanda Allah ya ba su aljanna suka ce alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah alladhi hadana li hadha wanda ya shiryar da mu ga wannan hanya mun bi ta gashi mu na cikin aljanna wa ma kunna linahtadiya bamu kasance za mu iya shiryar da kanmu ba laula an hadana Allah ba don Allah ya shiryar da mu ba suka ce laqad ja'a rusul rabbina wannan rabbina kun ji musulmi ne suke bada labarin dadin da suka samu ba sai an yi addu'a da ita ba wannan wato suna bada labarin alƙawarin da suka samu wajen ubangiji na dadi suka ce sun gode wa Allah ga abinda Allah ubangijinmu ya mana wannan alƙawari in ji waɗannan musulmin ƙwarai wanda suke ɗan aljanna wanada ashabul jannati ashaban nar an kadu wajadana wanada ashabul jannati ashaban nar an kadu wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan kanu na'am Allah yace wanada ashabul jannati malan ka jiyan aljannati sun shiga to sai suka kirayi ashaban nari dan wuta dan aljanna suka ce dan wuta suka ce na'am an kadu wajadana ma wa'adana rabbuna ita ma wannan rabbuna ba addu'a ake yi da ita ba dan aljanna ne suke bada labarin abin da ya faru a aljanna suka ce mu kan ne mun samu abin da ubangijinmu ya mana alƙawari ga wuna cikin aljanna to ku ɗan wuta hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan kuma kun samu abinda ubangijinku ya muku alƙawari cewa in kun yi kaza ɗan wuta kun samu wannan alƙawari tabbas a tabbace ɗan wuta suka ce na'am suka ce ga su a cikin wuta su yanzu halin da ake nan ma suna cikin wuta ne in ji ɗan wuta to daga nan fa azana mu'adhdhinu bainahum la'natullahi 'alal zalimin daga nan fa azana mu'adhdhinun bainahum sai aka ce ayye kuwa tsakanin su a bada wata sanarwa me ya sanarwan take dauke da shi Allah ce la'natullahi 'alal zalimin inuwar Allah yau da nisanta daga aljannan Allah da rahman Allah ya tabbata 'alal zalimin akan wayannan mutane azzalimi shikenan magana ta kare inji Allah subhanahu wata'ala yace wa idha surifat absaruhum tilka ashabin nari na'am qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi adh-dhalimin wannan mutan da arabi wa idha surifat absaruhum tilka ashabin nari idan aka juya fiskokin su suka kalli dan wuta yanda suke soyewa da bala'in da suke ciki yanda arabi ce rabbana ya ubangijinmu la taj'alna ma'al qawmi adh-dhalimin kada ka sanya mu tare da wayannan mutane azzalimai su kalla arabi kuma da wannan addu'a ta su basu shiga wuta ba Allah ya ajiye su ne don su yi gwariyo ma ɗan wuta su ji zafi inji Allah subhanahu wataala lam yadkhuluha amma hum yatamanna in sun gama abin da suke yi Allah ya ce za su shige ta inji Allah subhanahu wataala ashe kenan kun ga wannan rabbana ita ma ba a addu'a da ita wato ashabul arabi suke bada labari inda bala'i dan wuta suke ciki wuta inji Allah subhanahu wataala yace walaqad ji'tumuna burada walaqad ji'nahum bikitabin nake walaqad ji'nahum bikitabin fansallahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun walaqad ji'nahum bikitabin mutane fa hakika mun zo musu da wani irin littafi wanda in sun rike shi sun yi aiki da shi sun fa huta bala'in duniya da na lahira inji Allah subhanahu wataala sun huta wuta bikitabin fasallahu ala ilmin kuma littafin mu muka yi shi fasali
da muka zo yin sa fasali fasali muka bayyana shi yace ala ilmin abisa sani dubi da aka dauko fasalin aure malam daga mi aka manta dubi da aka aiko maganan azumi mi aka manta dubi zakka mi aka manta dubi hukuncin zina mi aka manta malam dokokin nan Allah ya ce mun yi su akan ilimi idan kace baka samu wani abu ba to baka sani bane amma kowanne Allah ya ce mun yi shi dalla dalla ala ilmi kuma hudan littafin da muka zo musu da shi shiriya ne duk mai neman shiriya shi zai kama inji Allah wa rahmatan ko kuma rahama ne li qaumin yu'minuna ga mutane masu imani da shi Al-Qur'ani rahama ne ga wanda yake yin imani da shi gaban hal yanzuruna illa tawila yawma yati tawilu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'a rabbil alamin ya isa to tunda Allah yayi wannan bayani yace ya kawo shi fasali fasali ya bayyana shi kuma akan ilmin sa to an yi yanzu yana magana da wanda suka kinne yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hal yanzuruna illa ta'wila ba komi suke jira ba bare sun ki ba illa ta'wilahu illa aqibatal amr karshen al'amari kawai suke jira yanzu ka ga ya musu yauma ya'ti ta'wiluhu ran da karshen al'amari ba zai zo musu fa yaqulu alladhina nasuhu min qablu wa inda suka manta shi min qablu na a duniya wa inda suka manta shi a duniya fa za su ce laqad ja'at rusulu rabbina bila ran da duk aka kama su a cikin wutar nan za su ce lalle manzonin ubangijin sun zo mana da gaskiya ashe abin da suka faɗa wanda yayi kaza dan wuta wanda yayi kaza dan aljannan nan ashe gaskiya suka zo mana wannan rabbana ita ma ba a addu'a da ita dan kuwa musulmi inji Allah subhanahu wataala Allah yace wa ma yakunu lana an na'uda wa ma yakunu lana an na'uda biha illa an yasha Allah rabbuna wa rabbuna kullu shay'in ilma annabi shaibu kenan mutane suka ce ya dawo cikin addini ko ba annabi shaibu bane suka ce wa ma yakunu lana an na'uda wato mu bai kamata bai kasance gare mu an na'uda fiya mu koma cikin addini ku na bautan gumaka ba illa an yasha Allah rabbuna haka ubangijinmu ya ga dama ya hudda mu abautan gumaka mun rungumi Allah mun rike Allah domin Allah shi zai iya juya sama ya dawo kasa kuma Allah shi ke iya juya kasa ya koma sama haka ne ko anna Allah yaqulu bainal mar'i Allah yana shiga tsakanin zuciya mukan adam da zuciyarsa yanzu ya birki tashi shine koma ga Allah yace illa ay sha Allah rabbuna yace wasi'a rabbuna kull shay'in yace ubangiji na ya yarwaci dukkan komi a wajen ilimi inji annabi shu'aibu alaihi salam lokaci yayi ya isa nan sai dai rabba naftaha bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin wannan ana addu'a da ita idan kaga za a zalunce ka lalle za a ci zalinka kana wannan addu'a rabba naftaha bainana wa baina qaumina bil haqq Allah kai hukunci tsakanin mu da tsakanin mutanen mu bil haqq da gaskiya me gaskiya ka tabbatar masa da gaskiyar sa tun anan duniya azzalimi ka tabbatar masa azzalunci tun a duniya wa anta khairul domin kai ne mafi fitan masu hukunci inji annabi shaibu alaihi salam fatahu anan hukum ai fatihina ai hakimina masu hukunci to an ce lokaci yayi nan ma sai mu dakata in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a inda muka tsaya inji Allah subhanahu wataala Allah ubangiji abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu Allah ya gafarta dukkan sauran dan uwa musulmi ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya makotan Allah ka zauna da mu lafiya Allah ubangiji ka samu zama lafiya wannan fitintinu da tsoro da ake ciki Allah ka dauke ka kawo mana aminci wannan rashi da rashin kasuwanci gudunta da kuma matsatsi da ake fama da abinci Allah ka dauke ka kawo mana walan wadatan arziki da abinci a bakar Qur'ani to wayannan ɗan uwa musulmi tunda muna musulmi mu yi kokari mu san wasu daga cikin su mu dage wa Allah addu'a cikin dare kuma Allah zai gaya mana lokacin da ya tantanta a tashi ayi sannan kuma lokacin da aka fi karban addu'a duk a gaban mu nan Allah zai gaya mana don haka ɗan uwa musulmi ayi iya kokari Allah ya same mu muna yi ne mu dage da irin wannan abubuwa mu dage da irin wannan abubuwa da mun sa mu ce bakon Allah mun tsira
amma kuna ji yana ce ma ya abu bi kun rabbi laula du'a'ukum ba don addu'o'in da kuke mini ba Allah ya ce ko ko kula da ku ba zan yi ba shekenan sai mu dage dan ba da addu'a Allah ubangiji ya karbi addu'o'in mu ya gafarta mana rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa afu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.